Zamani media, zamani media, zamani media, zamani media kunu kuma sai da su kan harkar media a yau su ne kan gaba. Sunana Rukayya Kabir Abdullahi Barkiya, matar sanata na Katsina ta tsakiya mai wakiltar local government 11. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan rana da kuka zo domin ku tuntube mu akan wani abin alkhairi da shi mai girma His Excellency Alhaji Aminu Bello Masari ya yi domin ƙara ciyar da wannan jiha tamu a gaba, domin wannan kwamiti da ya hada domin mu gano irin dabarun da za mu yi wajen kauda matasanmu daga wasu munanan ɗabi'u da ake fama da su da suke kawo mana matsala a cikin al'umma. To alhamdulillahi wannan abu da ya yi abu ne mai kyau, kuma tunani ne mai kyau, kuma tunani ne wanda zai zama mana alkhairi insha Allah. Saboda duk wanda ya gyara al'umma to yana da babban rabo cikin al'amarinsa. Saboda matasanmu inda suka kasance suna shiga cikin halin shaye-shaye, shi yake kai su ga halin yin dabanci da duk wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Saboda shi matashi dama ko a addinance akwai lokuta wanda dan yaro ya kai minzali to za ka ga cewa akwai wasu ɗabi'u wanda suke kasancewa wannan matashi kawai zai tsinci kanshi cikin shi. To saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gwada mana duk irin steps din da ya kamata in yaro ya kai minzali kaza a yi masa kaza, in ya kai kaza a yi kaza da shi a yi masa kaza. To irin haka yasa su ma matasanmu muka ga cewa ya kamata a lokacin da suke irin wannan tasowai, to lokacin ya kamata a tarbe su, a ji menene matsalolinsu, a ji meye damuwansu, mu kawo su a jikinmu mu iyaye. Kada wai dan yaro ya dan fara maka rashin ji ka fara zagi kana maganan cewa kai baka ji, kai baka ji. To wannan kalmar da mu iyaye mata, har mu dai iyaye mata in muna faɗanta sai ta kasance aibi ga waɗannan yayaye namu. Saboda haka idan ma ka ga yaron ka ya taso ya fara irin wannan, to lokaci ne yayi, ba wai shi yake kawo ma kanshi ba, a'a lokaci ne wanda Allah ya sa daidai wannan lokacin zai yi irin waɗannan ɗabi'un. To idan muka yi tunanin mu gyara su, to insha Allah a wannan lokaci muka jawo su a jiki, muka yi musu abin da ya kamata, zaka ga sun nutsu kafin wani lokaci wanda zaka ga su ma da kansu sai ka ga insha Allah za su nutsu kuma su gane duk abin da ake nufi da wannan al'amari da ake nufin su da su. To saboda haka wannan kwamiti da aka nada muna farin ciki da shi kwarai da gaske, kuma mun san abu ne mai albarka da zai zo mana insha Allah. Ita banga dama ba da daɗi bacci ba wai wani abu bane ba, kawai dai rashin abin da za a yi ne, ko kuma rashin tunani, ko kuma daidai abubuwan da ba za su kasance masu kyau ba in aka shiga cikin irin waɗannan ɗabi'u. Sannan kuma su shaye-shaye shi farko shi ke fara kawo wannan matsala ta dabanci. Shaye-shaye da an yi su komi hankali zai ɗauke, zai gushe, hankali sai a shiga cikin abubuwa wanda ba su ne ba, za a shiga abubuwa na da dama. Ranke daɗe, wani yunkuri ne mai gidanki yayi a matsayin shi na sanata wajen bangaren tallafa ma matasa na ganin cewa an dakile wannan al'amari na shaye-shaye da kuma dabanci da kauranci? Ta hanyar empowerment da aka yi ma matasa da iyaye mata, su muka fara da su, saboda kasan mata su ne ginshikin siyasa, saboda su ne masu yin voting. Saboda haka sai muka ga cewa ya kamata mu fara godiya zuwa gare su iyaye mata. Muka je kowace local government guda 11 nan aka zaɓo mata, kowace local government mutum 100 muka je aka ba su tallafin 10,000 aka ce su ja jari.
to alhamdulillahi an yi lafiya kuma aka kare lafiya. Mun je kowace local government kuma muka bayar da wannan, ni na jagoranci zuwa wannan local government guda 11. to bayan haka sai muka koma wurin matasa maza da mata, su ma sai muka ga cewa sana'o'i ya kamata a ce an koya musu. To sai muka je su ma aka je aka hada program da aka zo aka koya musu, wasu gyaran sola, wasu makanikai, wasu kuma su ma gyaran lantarki. To dukansu kowa duk waɗannan matasa da aka ɗaɗɗauko su ma an yi training ɗinsu kuma an ba su kayayyakin aiki. Duk abin da ka koya shi aka baka, aka ce ka je ka ci gaba da neman abin da za ka iya amfani ka a ciki. To an yi wannan, an yi aka ƙare, sai kuma aka zo aka sake wani empowerment shi ma, wanda shi ma aka yi training ɗin matasa, aka ba su 30,000 su ma an yi na maza da mata shi ma. So alhamdulillahi kuma daga nan kuma an sake yin wani empowerment wanda aka ba kowa da kowa, maza da mata duka kowa an ba shi, an ba da kayayyakin sana'a, an ba da mashina, kekunan ɗinki, injinan markaɗe, injinan ban ruwa da dai sauransu. Shi ma duk an yi, kuma kowace local government ta amfana da irin wannan empowerment shi ma da aka yi, alhamdulillahi.